Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, alhamdulillah muna jinjina gare shi musamman iya namijin ƙoƙarin da ya yi na mai da ma'aikatan lafiya waɗanda kowa ya san na yi bidiyoyi a baya na kira gwamnan jihar Sokoto da ya taimaka ya mai da waɗannan bayan Allah ma'aikata ne guda uku. Daga cikinsu akwai ma'aikatan TSB sannan kuma akwai CSC. Mai girma gwamnan jihar Sokoto daga cikinsu kuma akwai ma'aikatan lafiya. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya mai da wasu da dama daga cikinsu ma'aikatan lafiya. Saboda haka alhamdulillah muna jinjina gare shi ko muna godiya sosai da sosai. Saboda haka muke so duk lokacin da aka yi kira ga shugaba ya dubi talakawan da suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓe shi, kuma alhamdulillahi Allah saka mashi da alkhairi. Yanzu kuma muna kira gare shi da ya taimaka malaman makaranta waɗanda ya cire da ma'aikatan ofisoshi waɗanda su ma suna ɗaya daga cikin farkon gwamnatin su waɗanda ya dakatar da su. Muna kira gare shi don girman Allah ya taimaka ya dibi waɗannan bayan Allah ya mai da waɗannan bayan Allah. Musamman muna kira ga babanmu Dr. Ahmad Aliyu Magatakarda Wamako, wanda dattizon arziki ne wannan bawan Allah, baya jin tsoron mai kushe. Duk wanda zai zo ya kushe Magatakarda Wamako kowa ya san yana namijin kokari a jihar Sokoto tun lokacin da ya mulki har zuwa lokacin da ya sauka har zuwa lokacin da yake sanata a yanzu, kowa ya san namijin kokarin da yake yi. Saboda haka mai girma Magatakarda Wamako muna kira gare ka dan girman Allah, mun san cewa idan ka yi ma Dr. Ahmad Aliyu magana yana jin magana ka dan girman Allah ka taimaka waɗannan malaman makaranta da ma'aikatan ofisoshi a taimaka su ma a dibi dumainiyarsu, su ma a taimaka a maida su kan bakin aikinsu kamar yadda aka maida ma'aikatan lafiya waɗanda aka maida. Sannan kuma muna ƙara kira muna jinjina ga uban marayu ma'ana Jarman Sokoto. Wannan bawan Allah yana iya ƙoƙarin shi, kuma muna ƙara kira gare shi ma da ya taimaka lokacin suna ɗaya daga cikin manya-manya a jihar Sokoto waɗanda suka ba da goyon baya 100% har wannan gwamnati ta Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta kai ga nasara. Kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto ya je ya sami Jarman Sokoto ya ce su gwamnatinsu tana jin birki ba kamar irin gwamnatin baya ba wadda ba ta jin birki. Saboda haka muna kira ga mai girma Jarman Sokoto don girman Allah ya taimaka shi ma ya sa baki a mai da waɗannan ma'aikatan ofisoshi da kuma malaman makaranta. Sai kuma Esfulani, Alhaji Suleiman Esfulani, wanda shi ma mutumin kirki ne. Na san shi tun shekarun baya da suka wuce, wanda gwamnatin da ta wuce, gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal a can shekarun baya tun shekara ta 2016, wannan bawan Allah shi aka wakilta da ya rarraba agwagwa da buji a jihar Sokoto, kuma ya yi adalci yadda ya kamata. Shi ma muna ƙara kira gare shi don girman Allah su sa baki, ya kamata su sa baki a mai da waɗannan ma'aikata kamar yadda muka yi kira a baya. Yanzu an mai da kashi ɗaya saura kashi biyu. Muna ƙara kira, muna ƙara godiya gare su. Sannan ko muna kira ga Dr. Jabir Sani Mai Hula. Ya kamata a ce Dr. Jabir Sani Mai Hula kowa ya san bijimin malami ne, sannan kuma kwamishina ne a wannan gwamnati. Yana da damar da zai samu gwamna gashi su yi magana. Muna ƙara kira ga Dr. Jabir Sani Mai Hula ka yi koyi da takwaranka Malam Murtala Bello Asada. Ya kamata a ce kai ma ka yi kira ga gwamna, kana da damar da za ka je ga gwamna ka ce mashi wayannan ma'aikata muna son da Allah a taimaka a dubi dumainiyar su ma a maida su. Wayannan ma'aikata da kamar yadda kuka sani a baya, ma'aikatan nan kowa ya san da sanin cewa yanayin da ake ciki musamman wannan lokacin da muke ciki a Najeriya, kowa ya san wannan yanayi na tsadar rayuwa, kuma ma'aikatan nan a zaune suke tun lokacin da aka cire su, ba wata sana'a suke yi ba saboda sun riga sun saba da aikin nan. Ya kamata a ce mai girma gwamnan jihar Sokoto, kamar yadda muka sani kai mutum ne mai tausaya ma al'umma, kuma mutum ne mai jin kiran talakawa. Idan talakawa suka yi kira kana amsa saboda kayi gado ga babanka da Dr. Aliyu Magatakarda Wamako. Saboda Dr. Aliyu Magatakarda Wamako da an ce me da ya ji talaka ya ce kaza, to Dr. Aliyu Magatakarda zai je ya magance wannan matsala, kuma kai koyi gare shi, kuma Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Ko muna ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto dan girman Allah a mai da wayannan malaman makaranta da ma'aikatan ofisoshi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ubangiji yadda ka mai da wayannan ma'aikata, yadda ka kuranye musu damuwar da ke cikin zuciyarsu, Allah kai ma ya kuranye maka bakin cikin duniya da lahira. Kuma Allah ubangiji ya sa shekara ta 2027 ba ma sai kai wahalar yakin neman zabe ba, kana zaune gida zaka ci mulki da yadda ubangiji Allah. Musamman irin tausayawa da kake ma al'ummar jihar Sokoto, Allah madaukakin sarki ya taimake ka mai girma gwamna. Muna godiya sosai, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi.